Allah kuma mun yi ba mu sa ba wannan 10,000 nan. Mun gode. Allah bar mutunci. Amin. Sai wadada. Amin amin. Sai wadada. Amin. Sai wadada. Ƙara hakuri. Sai wadada. Wallahi wadada. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman jihar Nasarawa state kuma al'umman garin lafiya a cikin lafiyar maga muna tuna ba mun ga mu samu wata masoyiyar wadada na gane kashe ni sun jima suna mun magana to yau ma ko nan wuce ne ko na gance ta kadai da ita da wata yar wanda na to yau dai ba zan yi magana saboda karan ne zo yi magana ne kada ta lota ne ga ta nan ku ji magana daga bakinta ki magana ki kuren mu muna son wadada sosai. Wadada kuma masoyinmu ne. Dama mu kawai in ko za mutu ko za tashi wadada sai ai gwamna nan. Mu muna son mu gan wadada muna son shi sosai. Yawa kuma kuna da mata kici. Muna da mata sun fi 100. Sun fi 100. Suna nan suna nan cikin tudu an ba din. Cikin tudu an ba yanzu. Gefen ku Kiristawa abun ku. Gefen mu Kirista mun fi 100 muna neman wadada. Kin ce ma akwai lokacin da kun je. Kuma wadada sai ya ci gwamna nan garin lafiya. Insha Allah. Muna nan muna zaune muna jira shi. Da haka. Tudu an ba. Tudu an ba. Da haka dama kun ce kuma ku da jagora ne da za ku yi ku wadada. Ba mu da jagora da za mu ga wadada. Da wani yaki kan mu magana akan ku. Ni kuwa zan kawo shi saboda ya gan ku ido da ido. Sai ranar da ka kawo shi wallahi da ne muna so. Insha Allah. Wadada muna son ka sosai. Wannan mai ruwan gina ko? Ga yarwa na kusa da ni. Ba ko kuma da yawa suna nan. Suna nan. Na ji kin tabbacin ma yau rana kin fito daga church ma. Muna addu'a ma kan wadada. Muna addu'a kan wadada. A church. Haka da kin ga mu rana. Da ban gaskiya da mena na duba wadada sai ci gwamna. Insha Allah a cikin ruhi mai tsarki. Allah a cikin ruhi mai tsarki wadada. In Jesus name. Insha Allah. Suna Yesu. Mai girma kuma ba. Girman wadada sai. Kun ji kenan duk lokacin da kun neme da neme ta insha Allah. Wai fa sunan ki ma? Hadiza. Hadiza daga Tunawa ba. To mun zo zaki ga mana sunan mutanen saura gaba daya. Ya kuma dan Musa mai agurza na wadada. To dan haka ni ma nan masoyin wadada ne sosai. Kuma mun liƙa ma posta kuɗi ma balle ku na zahiri sun dan baki wani abu kaɗan ki je ki ɗan kuɗin wani abu duk mu nan muna yi ne duk da mu da ku masoyin wadada ne muna neman mafita ne gaba daya Allah kuma mun yi ba mu sa ba wannan 10,000 nan. Mun gode. Allah bar mutunci. Amin. Sai wadada. Amin amin. Sai wadada. Amin. Sai wadada. Ƙara hakuri. Sai wadada. Wallahi wadada shekara na sai ayi mulki. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Wadada. Mu za mu je. Mun gode. Salamun gode ko. When I can,